Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shafi namu mai albarka. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan shafi namu, to da Allah ka danna mana like, sannan kuma kai mana following, sannan kuma kai share domin 'yan uwa da abokan arziki su masu ƙarata. Muna mai farin cikin samun ku a wannan shiri namu. A yau za mu nuna muku yadda za ku yi verifying na page naku na Facebook da kuma profile na Facebook, amma za mu fara muku na page. Kamar yadda kuke gani, gashi yanzu mun shiga Facebook account namu. Shafi ne na kai profile account ma za ni page din. Inda kuke gani gashi haka, zan yi switching zuwa Facebook page nawa, ba normal profile. Gashi kamar yadda kuke gani. Kada dai a manta a mana liking, sannan kuma a mana comment ga abin da ake buƙata na ƙarin bayani, sannan kuma a mana sharing domin 'yan uwa su ma da su samu wannan ilimi. To kamar kuke gani, ga hoto nan daga sama wajen write your own name, sai ka danna alamar hoto kamar nan. To kamar yadda gani, za ka ga an sama alama ta like, circle ya yi bold ya yi blue, alamar verify kenan. To ta hanyar da za ka yi wannan verify, za mu kan amana kamar yadda kuke gani ga kamar haka. Za mu sa verify ga yanan da ƙasa wajen saboda ga yanan za ku gani kamar haka. Edit page, edition, sai kawai ka danna wajen verify kamar yadda kuke gani gashi nan namu. Mu jira shi loading nashi. Saboda issue ne na network. Ga yanan this a few seconds. Kan da kuke yanzu. Wannan akwai business standard. Gashi verify. Kamar wanda ka ɗauka aikin ya kai verify ya takilin naka, ko ya iya ko da wani irin da something da irin detail ɗinka da logo ka yi ma Facebook complain, za ka samu cikakken response daga su, tare za ka iya magana da su. Sannan kamar yadda kuke support, chat or email with agents. Duk wani agent nasu za ka samu contact nashi idan kai verify na Facebook page naka, wanda
za ka complain nasu wani da ka tsoron za su tackle ma issue za kuma su baka support daidai bakin gwargwado. Sannan inda kuke ga yanan in head support kamar get issue, solve more query, samun idan wannan ba to verify din muna da shi kala kusan 4. To ya danganta is depend on which one you want. Inda kuke gana MK a zo Tech TV ga alamar verify nan daga iya. To wannan shi ke nuna account ka verified ne. Sannan ga shi kamar kuke gani na ga shi kamar yadda kuke gani ga nan da kuke gani. To sai mu ƙara matsawa shi ma zuwa na gaba. Gaban gashi nan kamar yadda kuke gani za ka karanta za ka ga bambancin da wancan